A dalilin 200,000, ɗana ya rasu bayan matana na da 500,000. Story time. Mun yi aure da matata shekara 10 muna da yara 3 da ni da ita. Ina kyautata mata iya ƙarfina har jari na bata tana sana'a kuma Allah ya albarkaci kasuwancinta. Ganin haka sai matata ta fara min wulakanci. Har tana hana ni hakkin aure. Sai in ta ga dama. Ana cikin haka ne babban yaronmu ya fara ciwo har aka kwantar da shi a asibiti. A matsayina na ƙaramin ma'aikacin gwamnati mai amsar ƙaramar albashi, bana da wata hanyar samun kuɗi, sannan bana da kuɗin biyan bill gaba ɗaya, har wanda za a yi wa yaronmu aiki da shi. Na bar asibiti domin na je na aro kuɗi wajen abokan arziki. Ko kafin in dawo na tarar da cewa yaron ya rasu, domin babu kuɗin biyan aikin da za su yi masa a asibiti. Na koma gida domin in kawo zanin da za mu lulluɓe gawar yaronmu da shi. A cikin akwatin matata, na ga kuɗi kimanin naira 500,000, and kuɗin asibitin da ake nema was just 200,000 naira. Amma matata ta bar yaronmu ya mutu a asibiti saboda mugun hali. Har yanzu bata san na ga kuɗin ba, kuma ban yi mata magana ba. Don Allah ku bani shawara 'yan comment. Shin wani mataki ya kamata in ɗauka? Domin ina cikin zafin rai sannan ina cikin zafin raɗaɗin rashin ɗan farinmu da muka yi. Don Allah ku bani shawara domin in san yadda zan ɓullo ma wannan abun. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru akan wannan bawan Allah da ya rasa ɗan shi a dalilin kuɗin aiki 200,000 bayan matarsa tana ɗauke da kimanin 500,000 a cikin akwatinta, amma bata fito da shi an yi aiki ba. Bawan Allah, ni dai na baka wannan shawarar da farko, amma kuma zan ƙara baka a wannan bidiyo ɗin. Zai iya yiwuwa matanka bata kawo da cewa wannan yaron zai rasu ba, domin babu wata uwa da za ta so ta ga ɗanta ya rasu kuma tana da halin da za ta cece shi. Ya riga da ya ƙaddara sanadin mutuwan wannan yaron naku kenan, wannan rashin aikin. Sannan inda ta san da cewa yaron nan zai mutu, wallahi za ta fito da kuɗin nan. Uzuri na biyu kuma shine bamu san kuɗin nan ko nata bane ko ba nata bane. Duk da tana yin business, sannan kai ka bata kuɗin sana'an nan. Haka ba yana nufin lallai sai ta bada kuɗin nan ba, amma kuma tsakanin mata da miji akwai harkan taimako, akwai taimakekeniya ake cewa, ko ban san ya zan faɗa ba. Pardon me idan ba ku fahimci me nake nufi ba. Na san wasu za su fahimta. So don Allah mu yi mata uzuri. Maybe kuɗin nan ba nata ba, ajiya aka bata. Sannan kuma inda ta san da cewa ɗan nan zai mutu, da ba za ta yi haka ba. Maybe ma tana jiran ka je ka dawo ne ta faɗa maka cewa akwai wasu kuɗi a hannunta. Amma kuma Allah ya zo ya yi nasa ikon akan wannan ɗan naku. Don haka don Allah don Annabi, kar ka yanke hukunci cikin fushi. Domin ka faɗa min yadda kake ji, ka kuma faɗa min hukuncin da kake da niyyar yankewa. Amma kana son ka ji shawarar 'yan comment section domin kafin ka yanke hukunci. So ina mai baka haƙuri da ka bari bayan kwana biyun komai ya yi sauƙi. Ka zauna da ita, da kai da ita ku yi magana irin ta fahimta. Ka ji uzurinta. Idan har ta nuna maka cewa da gangar ne ta ƙi fitar da wannan kuɗin, domin ba ta son ta taimaka maka, don haka babu amfanin zaman ku, za ka iya yanke hukuncin da dama kai niyya a ranka. Amma idan ta kawo maka uzurin wannan kuɗin ba nata ba ne, hasali ma kuma bata san da cewa abin zai zama da haka ba, ɗan nan zai zo ya mutu, domin da ta sani da za ta fito da kuɗin nan, na faɗa maka da farko. Don haka sai kai mata haƙuri, kawai ku yi haƙuri ku ci gaba da zaman aurenku. Dama shi zaman aure zo mu zauna ne zo mu saɓa. Wannan rashin da kai da ita aka yi mawa, ba kai kaɗai aka yi maka rashin nan ba. Kamar yadda kake jin zafin ka rasa ɗanka, haka ita ma take jin zafin ta rasa ɗanta. Sannan ina ga babu wanda zai gwada wa uwa son ɗanta, duk da na san uba ma suna son ɗansu. Hasali ma ni kan na san uba, wasu iyaye mazan sun fi son 'ya'yansu fiye da iyayensu mata. Amma don Allah ku zauna ku yi magana irin ta fahimta. Allah ya sa mu dace, kuma kar ka yanke hukunci cikin fushi. Don Allah jama'a ku ba shi shawara da ya dace a comment section. Zai kasance a comment section domin ya karanta. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya magana DM ɗina na Instagram ko kuma a Facebook ina mai suna Fatima Yaya, Instagram kuma beautyboss280. Sannan kar ku manta ku yi subscribing akan channel ɗinmu na YouTube, link on my bio, sannan zan sa muku sunayen channel ɗinmu da pejinmu a wannan shafin wannan labarin domin ku je ku bibiye mu a sauran tashan
sada zumuntanmu. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru.